kamar yadda muka saba muna sanar da al'ummar musamman al'ummar jihar Kano kan abubuwa da suke faruwa. Jiya mukiya Kano an wayi gari suna ta yadawa an rufe akawun din gwamnatin jihar Kano, an bayar da umarni, kotu ta bayar da umarni a rufe akawun. Na farko ina so in gaya wa dukkanin al'ummar mu musamman masu kishin Kano cewa abin da suke yada wannan magana ce guda uku. Duk ɗan Najeriya kuma mai ilimi ya san abin nan da zan faɗa. Abu na farko, kotuna guda uku muke da su. Kotu ta farko muna da Federal Higher Court. In ta yanke maka hukunci baka yadda da shi ba sai ka tafi Appeal Court. Daga Appeal Court sai ka tafi Supreme Court. To lokacin da Federal Higher Court ta Kano ta yanke hukunci cewar a biya 'yan kantin kwari kuɗi naira biliyan 30, sai gwamnatin jihar Kano ta ce bata yadda da wannan hukuncin ba, sai ta ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal ta Kano. Amma kwaɗam kawai sai suka tafi Abuja, sai suka je suka karɓo kotu oda, saboda sun zama gafalallu. Sai suka tafi Abuja suka je suka karɓo kotu oda wacce take daidai ɗaya da irin kotun Kano. Federal Higher Court da take Abuja da wacce take Kano da wacce take Enugu da wacce take Abia da ta Jigawa da ta Katsina duk matsayinsu ɗaya. Ba za su iya yanke hukunci akan wani abu ba kuma wata irinta ta zo ta bayar da umarni abu wannan umarnin, sai dai appeal. Amma magana shine a ranar da aka kai hari Kaduna, mutanen da suka mutu Allah ya ji kansu, su kuma a ranar suna ofis ɗin Ganduji suna mitin akan kada yadda za a yi mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci gaba da biyan 'yan fansho. Akan haka suka yi mitin, shine suka je suka karɓi wannan kotu guda. 'Yan fansho ne ba sa so a biya kwata-kwata, musifar su 'yan fansho, albashin ma'aikata ka a biya, ba abin da ike damunsu a duniya akan wannan magana fansho. Wani zai ce menene ribar su idan Abba Kabir Yusuf bai biya kudin 'yan fansho ba? Ribar su shine a ci gaba da musifa da talauci. Ai da kwashe kudin suke yi. A ofis ɗin Ganduja a nan Abuja suka je suka zauna, muna Abuja. A ofis ɗin Ganduja ba ranar da aka kai hari Kaduna, a ofis ɗin Ganduja suka zauna suka yi wannan mitin ɗin yadda za a yi a dakatar da gwamnatin Kano da biyan ma'aikata, kuma a dakatar da ita da biyan 'yan fansho. Kuma abin da ba su gane ba, kotu order da suka je suka karbo, ita kotun ba ta da wurimi. Federal Higher Court ce ta Kano ta yanke hukunci, ita ma wannan Federal Higher Court ce. Amma saboda sun zama gafalallu, idan su ya toshe, basirar su ta toshe, dole wancan zaluncin da suka kwashe 'yan fansho naira miliyan 5,400 sai sun ci gaba, suka je suka karbo kotu order. Bayan wannan batu suna yada cewa akwai rigima a gwamnatin Kano wanda ta sa sakataren gwamnatin Abdullahi Baffa jihar ya dan samu yar damuwa. To na farko inda za ka gane cewar mutanen nan shi Allah shi yake jarraba kowa da lafiya da akasinta. Mai girma sakataren gwamnati ya tafi domin ya duba lafiyarsa. Na farko mai shekaru ne, ga nauyin shugabanci da yake kansa, ya tafi ije ya duba lafiyarsa. Amma sun rasa ta inda za su bullo wannan gwamnatin saboda al'ummar Kano addu'ar da suke mata. Sai suka ga bari su yaɗa ƙarya, su yaɗa abin da suka saba yi na sharri. Amma ana so in tabbatar wa al'ummar duniya da mai girma gwamna da dukkanin ma'aikatansa gaba ɗaya lafiya lau suke zaune. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf, abin da zai sa kai faɗa da shi a duk duniya abu guda ɗaya ne. Wannan haƙƙi na al'ummar Kano ka ce za ka yi zalunci a ciki, shine ba zai yadda ba. Kowaye kai in ka ce za ka yi zalunci akan wannan haƙƙin da Allah ya bashi na amana al'ummar Kano, ka ce za ka yi zalunci, to ba zai baka da shi ba, anan za ka ɓata. Amma shi mutum ne mai haƙuri, mai girmama mutane, mai tausayi, mai jin ƙai. Duk abin da za ka gaya masa ka je ka gaya mar, ya barka ga Allah. Mu ne in ka gaya masa abu a matsayinmu na mutanen da aka haifi kakanninmu na bakwai a Kano, za mu fito mu ce ƙarya kake, baka isa ba, sai mun kare mutuncinsa, domin muna ganin alkhairan da gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf take yi. Don haka wannan magana ina kira da al'ummar jihar Kano a duk inda suke. Gafa makircin da mutanen Ganduji suka shirya. Kafin wannan ranka ya daɗe, akwai masu yada cewa APC suka yada cewa ai gwamna ma ya kusa ya ajiye mukamin ya tafi, zai gudu ya ban magarin gaba daya. To a yanzu kaga duk sun daina maganar. Me za ku iya cewa akan wannan? To ina takaddar, ai sai su fito da ita cewar gwamna zai je ya hutu, duk gashi nan suna ta yadawa.
nan sun je suna da yau suka ce za a zauna a kotu ko to an zauna, suka ce yau Supreme Court za ta zauna, amsa ta zauna yau 7 ga wata. Don haka abinda nake ga al'ummar Kano, ga makircin da mutanen Ganduje suka shirya wa Kano cewa lalle sai an daina biyan 'yan fansho da ma'aikata, wannan shine manufarsu. Don haka wannan addu'a mata da maza da ƙananan yara kuke yi wannan gwamnati akan neman nasara cikin yadda Allah da amincin Allah mai girma gwamna injiniya Abba Kabiru Yusuf da mu al'ummar Kano za mu yi nasara don a ci gaba da yi mana wannan aikin alkhairi, ba da magani a asibiti na mata, makarantunmu, biyan 'yan fansho, kare jininmu, daina daba, daina shan kwaya, hana fasadi da hukumar hizba take. Wannan fari ma kenan. Da haka ku ci gaba da yi wa wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabiru Yusuf addu'a akan ubangiji dan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah isa yayi nasara a kotun koli da za a shiga.